Jama'a salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan rana mai albarka a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Ta'alim BBK. Za mu kawo muku karatun wannan littafi mai albarka wanda yake da wahalar samu, shi ne wato Mu'allaqatus Saba'a, wanda ya fara daga kan Imru'ul Qaisi da kuma su Nabiga da sauransu. Wannan karatu zai amfane ku ta wajen samun lugar Larabci. Kai tsaye za mu je ba tare da ɓata lokaci ba, mu karanta ko iya baitukan ne, inda yake cewa ƙifa nabki min zikira habibin wa manzili bi siqitil liwa baina dakuli fahaumali fatudiha fal miqrati lam ya'fi rasmuha lima nasajatha min janubin wa sham'ali tara ba'ral ar'ami fi arasatiha wa qi'aniha ka'annahu habbu fulfuli كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناكف هنذلي وقوفا بها سحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجملي وإن شفائي عبرة مهراقة فهل عند رسم دارس من مؤولي كدأبك من أم الهويرس قبلها وجارتها أم الرباب بمأسلي. Wannan a taƙaice